anya kafin ka ƙara so kaina da addarka ko da sandanka anya ba a fasa kukan gaba kuwa to wa za ka taɓa in kana so ka burge mai dawa ku je ku tafi daji ku je ku yi harkar farautar ku zo mu ba ku gudunmawa ku yi harkar farautar ku. Matsoracin ɗan siyasa shine sai ya nemi mutane ya ba su makami zai shiga garinsu. Ba garin waɗanda nace zan je nace ɗan makamai ku zo ku tare ni. In ka kashe ni mu ka kashe. Ba dai ka kashe ba? To in ka kashe wa ka kashe. Kai ka je ka zauna kar ka mutu. Saboda haka kada ku duk ne matasan mu ku yi musu magana a gida. Ba ruwansu in an zo ana ihu suna yi wa 'yan siyasa ihu ku koma gefe ku zuba ido. Banda ku kuma kada wanda kuka yi wa ihu. Amma ran da za ku ji zai ji a jikinsa ranar ƙuri'a. Kun gane ko in ya gama kawai ku rabu da shi ya je ya harkarsa. In ma kuwa ga ya zo yana ba wani abu mutane wani abu ku je ku karɓa ku rabu da shi amma ba faɗa ba. Wannan darasin na ga an yi wani hoto ina roƙon kowa ya sa wannan hoton a tv ɗinsa. Nan ga Kwankwasa ya rungumi gawuna, nan ga Abba ya rungumi, nan ga Gandoji ya rungumi. To mai hankali wata iya ha uzunin wa'iya. Duk ko ya karanta wannan. Duk wanda ya ce maka ɗebo makami zo mu tafi. Ka gane ko ka tambayi ina babban ɗansa makami aka bashi. Kai ne yan farauta su fito. A je a doki wani to an kashe shi fa. Laifi guda ɗaya wanda Allah ya ɗora masifa a kansa guda 5 shine kisan kai. Allah ya ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaa'u jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adalahu azaban. Abu 5 kana cikin fushin Allah a lahira jahannama za ka shiga khalidan fiha. Allah in ya ga dama ya barka in ya ga dama ya fitar da kai. Wa ghadiba Allahu alayhi Allah sai ya da kai. In mulkin ne ka hau ka rasa ta inda lo masa Allah ya kasa kawo ma dauki. Wala anahu Allah kuma ya tsine maka ka kasa yin tasiri da albarka. Kuma wa adalahu Allah kuma ya tanar ma azaba a duniya din da an ganka baka cikin nutsuwa saboda me saboda da kai aka kashe shi. Ka je kiyama kuma kwalarka sai ka faɗa dalilin da yasa ka kashe na haka kawai. Yau muna NNPP mun dawo APC wannan suna NNPP mu ba za a batta ban an yanka jini a cikin mu. Ai sa Atiku makiyan mu ne kaza yau ga jagora ga Atiku ga David Mark ga Peter Obi. Kai kuma kawai shikenan an mai da kai shashasha mahaukaci ana ziga ka daga gidanku. Wannan ya ce ga ra'ayinsa wannan ya ce ku zo kuna kama rigima. Kai ko magana ba za ka yi wa mutum ba. Wasu suna zare da ran kawai ku kuma ya barka kawai haka wani dan yana kallon ka wani mutum wannan ma baka kai mutum ba. Da haka na gode wannan abu da aka yi Allah ya iyar mana. Kuma na tabbatar muku da cewa cikin yardar Ubangiji nan da sati 2 mazaɓa zan ganta zan yi muku magana da ku kuma za mu yi shawara. Idan mun yi shawara da ku baki ɗaya mun yarda cewa me za mu nema ya za mu hakuri za mu gaba ɗaya ku ne mataki na 2 bayan Allah subhanahu wata'ala da za mu miƙa wa zaɓi. Ku ne abokanan shawara da ku za mu yi shawara. In muka yi shawara kuma daga nan mu ci gaba da addu'a mu ga yanda za mu iya yi. Abin da nake nema Allah subhanahu wata'ala shine wa ufawwidu al-amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.